Assalamu alaikum, ni ce Falmata mai gabatarwa a shirin lafiyar yaranmu yau ina cikin murna. Wannan nawa mai misaltuwa za mu yi unboxing abin na video making kit namu mun sai sabo saboda mu yi upgrading videos namu saboda kuna kallon abubuwa duk don farin cikin ku. To, ku kasance tare da ni domin in nuna muku menene video making kit wannan. Video making kit shine kit ɗin da aka tanada wa mai yin content creation. Duka abubuwan da yake bukata duk a ciki ɗaya 3 in 1 wato yana ɗauke da abin wuta, microphone da kuma abin tripod nashi. Yana ce mishi 3 in 1. Wannan abin shin nawa yake? A ina kika samu? A ina za mu samu? Duka ku kasance tare da mu. Shin da gaske abin yana yi ne? Ko kuma ba ya yi? Ko kuma sai scam? Ku biyo ni ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo in domin ku kalla wannan wace kalan abu ne. Shin ya ake haɗa shi? Ya amfani shi da sauransu? Ku kasance tare da ni. To ga shi nan dai tada kun kalle shi? Bari in kawo kusa kun kalle shi? Kun kalle yadda yake ga shi yadda za a haɗa gaba ɗaya a jikin kun gani ba? Yawa bari mu yi unboxing mu kalla su menene a ciki. Ku kasance tare da ni. Ina cikin murna wallahi sai a hankali. Yawwa gashi nan mun abin shi baya zuwa da wasu tarkace da yawa gashi nan kun kalla kamar yadda yake a cikin wannan haka yake a jere. Ga nan tripod ɗin. Wannan shine tripod namu. Kun kalla yadda ana buɗe shi ga kafan shi ɗin. Haka yawwa. Sai kuma an danna za a ɗaga. Kun kalla wannan shine tripod namu inda zaki ajiye a flat surface sai ki ajiye ki amfani da shi. Idan ke content creator ne baki da wannan. Gaskiya ki tara kuɗi ki je ki invest a ciki. Ku abin nan ku faɗa ma a garin ku nawa ne kafin in yi unveiling price ina. A garin ku nawa ake sai da wannan abin. To kun kalla abu na gaba da za mu ɗauka shine light abin phone holder. Wannan 4 in 1 ne ba za su ce ba 3 in 1 ba. Phone holder. Wannan shi ne wanda zaki sa wayanki ko kuma kyamaran ki ke lankaya a jiki inda zai miki video in yadda kike so. To bari mu lankaya gashi nan zamu bi mu lankaya shi haka. Ya tabbatar cewa nan wajen shine a sama saboda ya baki daman ki lankaya abin LED lights din da kuma kyamaran ki din. Kun kalla yanzu yadda na muke haɗawa gashi nan akwai wani nut a nan haka zaki haɗa sai ki ɗaure shi. Yawa kun ga ya ɗauru kenan ya zauna ta gam. To next shine LED. LED nan kun gani yana da abin yana zuwa da gidan batir na shi kun gani? Yawa kun ga na sa batir na abin nan Duracell. Kun gani na batir biyu ne zaki sa a ciki. In kin saka batir biyu zaki rufe shi haka sai ki kunna. Na second shine in kin danna kin sa shine zai ka. Yawa kun gani? Ya kuka ni da wutan kun ga na kara kyau na kara haske ba? Amma in ba wutan fa in na kashe wutan kun ga wutan ma bi da bi ne. Idan kina son ki kara hasken wutan haka zaki bi. Kin gani ba? Ya kuka gani? In kina so ki rage hasken wutan haka kin ga wutan hasken yana raguwa. In kina so ki kashe kuma ki dana ki sai akai haka. Kun ga kenan akwai bambanci ko? Bari mu kashe. Yawa bari mu saka kuka anan shi ma ya zo da abin da za iya saka shi da kuma madaurin shi a sama. In kun saka haka yawa kun ga ya shiga ba? Sai ku dana ku abin lailaya abin daurewa kun ga zai dauri ya kama gamgam yadda ba zai faɗi ba. Ya kuka gani? To yanzu kuma mu dauko microphone namu kun gani microphone din har da abin gidan shi a ciki. Shi ma yana da wannan abun haka zamu bi mu lankaya shi sai mu daure shi ma. Yawa kun ga mun daure shi ba? To sai ga igiyar microphone wanda zaki attaching zuwa ga wayanki zaki attaching a wayanki. Amma ba zan iya amfani da wayan ba saboda da shi nake muku bidiyo. Aikin abin wannan kai in shine zaki sa a microphone a nan kamar haka. Sai nan wajen shine zaki attaching a wayanki. Wayanki kuma zaki sa shi a nan in kin yi haka zai dagu ko iPhone ne ko ba iPhone ba ko menene da zai shiga amma camera ne da ke zai iya shiga. Da wannan zaki attaching inda in kin magana sai ya abin ya kuka gani. To wannan da ya gaskiya na saye shi 15,000 a garin Maiduguri. Amma idan har kin nema unguwan ku baki samu ba ko kuma kin nema a garin ku baki samu ba zaki iya zan aji link a abin nan a Jumia suna kawo har kira in kina so. Kuma duka kuɗin shi ma bai kai na abin nan garin mu ba.
bai kai na Maiduguri ba, dai 11,000 12,000 ne price ranges na shi, amma kuma a nan gaskiya na siye shi a 15,000. Na gode su ku kasance tare da ni inda za mu kawo muku video masu inganci masu kyau da zai ja hankalin ku kuma mu ga abin nan namu tare. Yana zuwa da remote nashi ma yana da batir nashi a ciki. Kun kalla yana da batir nashi, idan kun danna nan shine zai kunna abin yadda zaki in kin danna kawai zaki fara video, in kin kashe zai kashe. To idan gashi nan off nashi, kuma akwai na normal camera, akwai na Android waya, akwai kuma na abin nan kun ga yadda remote din yake. Kamar irin ki na motar ne fa, kun gani yayi kyau sosai masha Allah. Kar ku manta da subscribe, like da kuma comment. Shin a unguwanku ko kuma a garin ku nawa ake sai da wannan abu? Shin ki taba amfani da shi? In ki taba amfani da shi ya ki ji daɗin shi ko baki ji daɗin shi ba, ku aje mana a comment section. Yana da matukar muhimmanci mu sani. Nagode, kuma zan kawo muku review da wannan product din yadda nake amfani da shi. Shin na ji daɗin shi kamar yadda mutane suke magana, ko kuma abun kawai na scam ne? Ku biyo ni a wani video inda za ku kalla wannan abu da nake faɗa. Sai mun haɗu wani sati. Bye bye.